normal ne. Ba yi umar shi. Bella fa. Wa ke neman sa? Nice. Ke kike neman Bella? Kai, me ya hada Bella da wannan? Kawai ya dace kiki shi ki. Na wanda nan kila ma daga can. Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni ija masa kunni yana neman mata to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu komai ya ƙare sai da ni ko mun tsofaffi ai dole ka rasa kuɗi su tsofaffin nan fa shan mai ne da su kaga wannan kan abin da zai dauka ka isa ka dauka ba wannan da zan duk gauraye ne a cikin mace da namiji ba wanda yake da aure suna zaune dai a ciki kaga ka wuce mu tafi ni fa bana sai in mu wani za a samu 500 a gurin 1000 ne kana da canji mun shiga ciki a baku 500 har matan nan bata bada kuɗi ya muna raka baruwa wai kan gurin wani duka a gidan nan wanda ya tsaya kai ce mutiyar biya ki ka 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 zan dai shan ni wallahi ba wai dan ina so ba amma dan ka takura mu ka matsa ni saboda ni ciki na a cushe yake yawa Ya kai ka sani? Mun fara da Safina. Kai, Safina, Safina? Ba ki abin magana wato duk ina ta zauna sai ta yi magana a wurin nan ko? To yanzu ya kake so a yi? So nake kwantar mada hankali. Ka yi haƙuri, mu haɗu da daddare. Domin ina da uzuri yanzu, ƙawata za ta kake so. Gaskiya, ba zan iya riƙe kaina har zuwa dare ba. I mean, I can't control myself har daga nan zuwa dare. To gaskiya, ba san yadda zan yi da kai ba yanzu. Don yanzu ban da lokaci. Don Allah, kar ki manta, kin mun alƙawari. Duk lokacin da na buƙace ki za ki zo gare ni. Dan Allah ki taimaka mu. A yanzu idan har kin amince, zan baki 100,000 naira. Kar ki ce mun a'a. Dan Allah ki amince da bukatata. Domin ke kadai ce macen da za ki iya kwanta min da hankali. To yanzu ina kake so mu je? Duk hotel din da ke bukata a garin nan zan iya biya. Inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shuka uku. Waya Liwa. Waya ni yara nan. Ina suka je gidan kitsan nan ne? Kina gani fa? Dare ga shi yayi har wajen 8. Ni ba abin da nake tunani a cikin raina kenan. Dan al'amarin ya fara ba ni tsoro. Ina ne gidan kitsan nan ne in je da kaina? To ai ba zan iya sani ba. Inda gidan kitso da yawa. Wani babban al'amari ne na mai sani ma gidan nan. Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai nema ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi kokari wajen kare min mutunci na. Sannan ni kaina na yi kokari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana da